gari elimi jidan ta'a al farmanan inda kasar noma inda ma'adan nai ga canya nai tsohon tarihi babban birni giwar saura bejimin sauran garin zaman lafiya a cibiyar ilimi cibiyar mulki shingen tsafta kowa ka gani manya yara ya salladabi ga maza mata ga neman na kai ga masana antu komai yaji na zaga jihajiha na kasata wacce a ciki ta kai a Kaduna Kaduna garin da bashi da tsara su dau tsufa kafe su da gir cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna in Kaduna garin da bashi da tsara su dau tsufa kafe su da gir cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna farfesa zanuwa ke Kaduna Allahu ka yassare lafazina badali wasali awa safazance har shekari yayi farar biyarana domin ko ba sani a gare ni zan waƙa garin sani kuce Kaduna in kunji gabar da na sake turba kuiman gyara mutanen Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dau tsufa kafe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa ku biyo ni mu waiwaya can baya tun mulkin mallaka bai zo ba ta mallaki yankunan tarihi na Afirka ba a yi ba da su ba zazzau zari ya ga su kafancan gano da kudin taya na maduwa hausawa su da yaran bagi an san su aro-aro da Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dau tsufa kafe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna farkon karni na shatara ne ma ɗan mulkin mallaka su ka motso
alu da dari tara hada da sha biyu tsakanin da sha takwas suka kuso a lokacin zuwan gero ne a matsugunni babban birnin yankin arewa tsoho bayan jaba sun guzo zangero daga zangero sai katsam a Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dauso ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna fanni na batun lakar na Kaduna akwai magana guda anan ma ko dai koji ayaran bagi ma'ana ta Kaduna ce mai girma daga dabbar dan kada aka samu hausawa na su ba shamfama mai mulkin mallaka shaharar Frederick Lugardi ya sama ta suna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dauso ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna dukkan wata jiha a arewa farkon asalin tabar shi Kaduna tunda yankin arewa gaba ɗaya babban birnin shi na a Kaduna bayan Najeriya ta kulle aka yanke jaha-jaha maka zauna alu da dari tara da saba'in da shida maka san jiha ta Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dauso ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna ku fadawa matafiyin da ya zo yau ya ratso ji ya kowa karya sirrin da yake cikin tasarifin dukkanin duniya abu ɗaya shi ne ke haskaka kan komai ma'ana ilimi ake bin baya faɗin Najeriya nan kwata cibiyar ilimi kunu na Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dauso ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna kananan hukumomi a Kaduna ashirin da guda uku suke daidai birnin gwari tukun gagiwa ga igabe da ikara da jabadu dai jama'a katiya Kaduna arewa Kaduna ta kudu jeriya muje daidai ka garo kwa kajur kaura da kauru ku bau da kudandale rajra dai
ga makarfe da sabon gare da sanga da sofa da zangon kata haka nan dai da zari ya zarfe su a kirga adadin local government na Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dau su ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna kun san in an kasan tun ba sato za a yi zuri'a ba dai ba kabilu daban daban a Kaduna da yawan su ba zai gaza sittin ba ko sittin da biyu ko da uku yawan bai kasa dai sittin ba kun ji shakun dun jiha ta Kaduna kafin Allah gari na Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dau su ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna mu koma bangaren masarauta fado jinna takwai su da girma farko da uwa uba zan fara fadar zan zau gidan alfarma amma je wa ka gore kwaban gajiya ba kun san sauran akwai su da dama zanyo zango abirin gwari ita ma kun sani tana fada girma sannan ta maro aban manta baku biyo ne cikin salon kin garma masarautar jaba ma na leko dan lissafin abin fada dama ga fadar jama'a nan a yake masarautun nan duka su da girma ta baiwa sai mutanen Kaduna wa zai ja maka gari na Kaduna in Kaduna garin da ba ce da tsara su dau su ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna in Kaduna garin da ba shi da tsara su dau su fa kafe su da gir cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna Kaduna garin da ba ce da tsara su dau su ba kabe su da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa da girma cibiyar ilimin kasar mu gaba dai fadar mulkin arewa Kaduna.